Babe, ka gan soyayya da muke da kai today kana so na nima ina son ka. Me zai hana koyi mu yi aure? Aure kuma? Mana. Kin san dai ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Amma gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ni ba zan iya auren ki ba. Me kana nufi da ba za ka yi ka aure ni ba? Yanzu kiya irin wannan rayuwar da muke tare da ke, kina tunanin zan aure ki? Ban gane ba, kana hayyacinka kana gaya mu wannan magana? Baka isa ba. Na ce baka isa ba, har kai ka isa ka ce ba za ka aure ni ba? Ka isan haife ka ne? Kai ba a yi ka ba, ba a yi namijin a duniya ba. Wato kana nufin ka ci biredi ka yaga leda? Yanzu kina cewa kina son aure ki. Kin ga irin ɗaya daga cikin abubuwan da zai sani ba zan aure ki ba. Yanzu kin zo kin shaƙe mu riga akan titi. Mutane suna wucewa suna ganin mu. Ai wallahi baka isa ba, har ma ka isa ka ce ba za ka aure ni ba? Kai. Kama Me ke faruwa ne? ku ji wannan shekarar mu na muna soya da shi amma yau zai bude baki ce ba zai aure ni ba, har ma ya isa ni. Yanzu mai gida dan Allah budurwa da take son saurayinta su yi aure za ta iya zuwa ta shaƙe shi akan titi haka ta ci mai mutunci. Amma dai daman rayuwar bariki kuke ko? Ha? Bayan da za a yi a ce a irin wannan rayuwar da kuke har ki tunanin cewa zai aure ki. To bari in baki shawara. Shi wannan da kika kalle shi dan bariki ne dan titi ne. Kuma ke ma dama akan titin kuka haɗu. Ki koma gida ki bar ma komai a Allah. Ki daina wannan yawon gantali titin. Idan nagari ya zo zai zo har gida ya same ki aure ki, amma yanzu ko da ma kun yi auren akan titi za ku watse dan rayuwar bariki kuke kuma ba za ta wani daure ba. Kin gane? Wannan shawara ne nake ba ku kyauta. Naga kuna faɗa barin raba ku, amma in kin ji ki ɗauka, in ka ji ka ɗauka, in kuma baka ɗauka ba ku ɗauka ku kashe kanku. Allah ya isa tsakanani da kai, ba zan taɓa yafe ma ba. Gara akwai ina aure kamar asara na dan titi bola gaja irin. Nonsense.